A jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani nan wata babban mota ce da wasu mutane suka bari akan tsakiyar titin cikin garin Malumfashi tsawon kwana uku kenan da yini guda kawai saboda ta lalace musu. Wanda hakan ya sanadiyar haddasa mummunan hadarin da motar wasu bayan Allah jiya cikin dare ana ruwa sun taho ta gwabje su ba tare da sun ankare ba. To duk da dai mun sani lalacewar wannan mota su ma ba a cikin saran saboda rafta ce daga Allah, amma haka ba zai hana mu kira wannan da rashin adalci ba, kuma rashin sanin darajar rayukan mutane, rashin sanin darajar dokar titi da ababen hawa. Domin idan da sun so yi wa kansu da al'umma adalci da mawata lalace da sai su sanya a jata a shigar da ita wannan layin na lungun gidan man hali ko don kiyaye faruwar irin abin da ya faru jiya. To wai mashin in ma ba arewa ma Malumfashi don Najeriya ina ake irin wannan mota ka ta lalace ka bata akan titi tsawon kwana kusan 4 baka janye ba. A kudu muna gani yankunan da muke shiga idan mota ka ta lalace irin wannan daidai tsawon minti 5 kadai banda bacin rai, bacin lokaci, bacin dukiya da zaka yi sai ka yi da na sanin da ina ma a ce baka shigo cikin garin ba. To bayan wannan za mu ƙara tunatar da masu ikirarin gyaran cunkoson titi don wucewa ababen hawa su san ire-iren waɗannan su ne manyan matsalolin da ya kamata su yi kira a yi gyara kansu, saɓanin masu saide-saide a bakin hanyar da suke magana kansu wanda su mutane ne ma idan ba ƙarar kwana ba wa zai tsaya yana gani mota ta zo ta haye shi, ai sai dai idan Allah ya sanya dama haka shine ajalin mutum.